idan ya kasance baka iya sanin wani irin bidiyo ko da irin hotuna suke yi ba. Saboda tarbiyyar 'ya'ya takan lalacewa ne. Amma duk lokacin da kake sanin abin da suke cikin waya, to ta wannan hanyar kakan iya kiyaye tarbiyyar 'ya'yanka. Kuma idan kana tare da mace ne, kuma ita ma kakan iya sa take kuma ya za ka zama da ita. Insha Allah. To a yanzu da za mu shiga kamar haka, idan a cikin wayarka za ka duba wannan Google Photo. Mutum zai ja sai ya tafi, idan ya tafi sai ya je wajen Google Photo kamar haka. Wannan shi za ku danna, shi za ku shiga. Idan application in ya buɗe kamar haka sai ku jira sai ya abun nan, sai ya buɗe tukuna. To idan ya buɗe gashi kamar haka. To yanzu a nan abin da ake buƙata kamar daga nan, abin da kawai za ku yi shine ma'ana sai ku zo nan wurin inda account yake, ma'ana inda za ku isa account ɗinku Google, saboda da account ne za a yi aiki. Duk lokacin da mutum ya hau da connection sai synchronization. Yanzu kamar nan in kun lura nan sama, nan sama wurin wannan account gashi nan kuna gani wanga wurin. Wanga wurin nan ne shine za ku dannawa. To shi za ku danna sai ku danna shi kamar haka. Yanzu ya shigo kamar haka. Yanzu nan za ku zo, kun ga nan akwai account ko? To nan ne za ku zo, idan kuka zo sai ku danna wanga wurin. Idan kuka danna wanga wurin ga wayar, amma ga wayar budurwar taku idan kuka amsa, a wayarta ne za ku amsa sai ku sa wayar budurwar taka ko ɗan naka. To wanga wurin da kun ka gani gashi, yanzu kun ga nan an ce it is l'application son compte ko ajouter un autre compte. In kana son ka ƙara wani compte bisa ga wannan compte ɗin, ga kuma inda za ka ƙara shi. Shi ne an ce kuma nan gérer compte sur cet appareil, ko ka daidaita compte ɗinka na sama. To wanga wurin da kuke gani, to idan mutum ya to nan zai danna ajouter un autre compte, nan wanga wurin. Idan mutum ya zo nan, mutum zai sa account ɗin shi, ma'ana wanga wurin da kuka ga an danna kamar ajouter un autre compte. Tunda mutum ya danna zai kaɗo mutum wani yanki ne daban wanda mutum zai samu sai ya yi sabon account ɗin shi. Shi kenan haka mutum zai yi, sai ya rubuta account ɗin shi ma'ana. To shi kenan. To daga nan idan kuka danna abin da za ku cika wajen parameter, in kuka jawo sai ku zo nan kan parameter nan sai ku danna. To kuka danna idan ya buɗe, sai ku zo sai ku hau da wannan na sama sauvegarder et synchronisation, saboda duk abin da aka ɗauka zai riƙe kuma zai aika bisa account ɗin naku idan kun sa. Wannan madannin za ku kunna shi kenan. To shi kenan yanzu deja nan sama kenan deja kun hau da account ɗinku, ba account ɗin kama mai wayan ne a sama ba, naku ne za ku hau da wanga wurin. Wanga wurin kewayen da kuke gani ma'ana kamar nan wurin kewaye wanga.
to nan ne za ku sa kwantikin ku, nan ne wanga kwant kenan. Kun gani yanzu wanga kwant ina na sa, to sai ku sa na kwant Google a saman wurin. To in kuka sa shi kenan magana ta ƙare. Amma nan wurin jure voter kwant Google nan za ku hauda sai ku hauda bisa naku. In kun hauda to yanzu duk foton da za a ɗauka dai abin da za a yi za a dinga Google za su dinga aika ma can bisa Google photo naka in na cikin wayarka. Sai mun sake haɗuwa a wani bidiyo na gaba.